الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. الحديث السابع عشر حديثي نقوم بقي. عن أبي يعلى an karɓo daga abi baban ya'ala shaddad bin ausin shaddad dan ausin radiyallahu anhu Allah ya ƙara masa yadda an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama daga manzon Allah wanda tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ƙala ya ce inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in lalle Allah ya rubuta kyautawa a bisa dukkan komai fa iza qataltum idan da ku yi kisa fa ahsinul itlata ku kyautata kisan ku wa iza zabihatum idan da ku yanka fa ahsanu zabihatin ku kyautata yankan ku wal yuhibbu adakum shafa'atuhu shine ɗayan ku ya wasa wuƙarsa wal yurih zabihatuhu dan ya hutar da abin yankansa rawahu muslim